tabon da namiji kashi na hudu. Warware masa idansa suka yi amma hannuwansa na baya a daure. Tun daga kasa Hafiz ya so makallan Captain Hafiz har sama. Bakinsa na rawa ya furta dan Allah me nayi maku ku bar ni na ji wurin mamana. Fuskar Hafiz a daure ya ce, "Kar ka dami in ka so tana cikin koshin lafiya mu ba wani abun muke so daga gare ka ba. In dai kai to zaka ga mamanka lafiya. Za ta riga ka komawa gida ma." A razana Hafiz ya dago ya ce, "Kuna nufin mamana na wurinku? Please kada ku cutar min da ita." Murmushin Adam ya ce, "Look Hafiz, mamanka na nan lafiya kawai dai mun dauke ta ne domin mu yi musaya. Muna son gobe karfe 8 AM ka kawo mana Hafsa. Za mu baka gida, kudi da mota, mahaifiyarka ta ji dadin rayuwa, ka kula da ita, kai ma ka fito kamar kowanne da a duniya." Kallon su kawai Hafiz yake yi don tunanin shi ya kuma rudewa. Tunda yaji sun ambaci sunan Hafsa, sai dai kuma soyayyar ta ba za ta sa ya rasa gatan da ake shirin yi masa ba. Wanda ya dade yana mafarki, yana so yayi kudi sosai. A hankali yace, me za ku yi wa Hafsa? Me ta yi maku?" Basu bashi amsa ba, aka aje masa jakar kudi da mukullin mota da mukullin gida. Ga check ya rubuta adadin kudin da yake so. Tuna cikin bakin talaucin da suke yi yayi, sai su yi su kwana basu ci ba, sai dai Hafsa ke ba su abinci. Hafiz na so ya shana da rayuwa kawai. Yace, "Za a kawo ta, amma ku kula min da mamana." Basu tanka masa ba, waya Adam ya ba su yace, "Da ka dauko ta ka kira da wannan namba din, mu ma za mu cika maka alƙawarin da muka dauka ku mayar da shi." Daukar sa suka yi har kofar gida suka kai sai yana shiga ya so mazagaye gidan yana zancen zuci. "Da yanzu mamana na gidan nan ko? Shin zan ko iya canza ra'ayin soyayyata ta fiye min dukiyar da zan samu? Na zauna cikin jin daɗi na more rayuwa ba zai yiwu ba. Ki yi haƙuri Hafsa, dukiya da mahaifiyata ta fi min komai mahimmanci a rayuwa." Wayarsa ta soma ruri hakan ya dawo da shi daga tunanin da yake. Ya dauko yana duba screen din waya. "My wife," ya bayyana a kai. Dauka ya yi tare da sallama. Sanyayyar ajiyar zuciya Hafsa ta saki. Cikin sauri ta ce, "Ya Hafiz, ina ka shige? Tunda ka taho nake kiran wayarka amma ka ki daga min. Ka ko san wanne irin hali na shiga? Sorry my wife, ba zan sake ba, wayan na silent ne, amma ai kin san ina tare da ke, zuciyar na wurinki," cewar Hafiz. Haka yayi ta mata kalamai masu dadi da ratsa zuciya, ita kuwa tana fadawa dan tana matukar son Hafiz. Dukkan rayuwarta ta ta'allaka ga Hafiz dinta. Sun dade suna waya kafin ya ce ta shirya wurin 7 AM za su je wani wuri tare. Bata musa ba ta amince masa, sannan suka yi bankwana. Bayan ya bi wayar da kallo ya koma yana kallon dakin da yake ciki da rubabbar katifar da yake kwance. Ya tuna inda Hafsa ke kwance. Ji yayi ya kagara safiya ta yi. Hafsa kuwa tunanin Hafiz take yi da irin soyayyar da take masa. Ko me yasa ya ce kada ta fada wa kowa? Ba tare za su fita? Oho, kuma mene ko ma menene kuma ko ina ne za ta bi shi, saboda ta san ba zai taba cutar da ita ba. Murmushi ne ya sufuce mata a lokacin da idanuwanta suka ci karo da makeken hoton Hafiz da ke makale a bed dinta. Dakkosa ta yi ta goge sa sosai tana kallonsa har bacci ya yi awan gaba da ita. Next day, tunda wuri ta farka ta san Hafiz bai son jira. Before 7:30 ta shirya cikin riga da skirt na atamfa, ta daura dan kwali, ta feshe jikinta da turare, ta yafa gele ta fito. Roƙon ummu tayi akan ta barta ta fita, ba za ta dade ba. Kawar su ce ba lafiya za su je dubiya, sai da abban ya sa baki ya ce ta barta amma kada ta jima kuma ta kula da kanta. Suka yi mata Allah ya tsare, sannan ta fito cike da farin ciki. Waya ta yi wa Hafiz, gashi ta fito. Mahada suka yi kafin ta iso yayi waya da new phone din da aka basa. Aiko ba jimawa aka turo masa da mota da driver. Sannan ta iso cike da so da kauna ta gaishe sa, sannan ya nuna mata motar da za su shiga. Dan cijiwa ta yi murmushi yayin ce, "Yau kuma rashin yarda ga Hafiz ta juyo? Ko ba ki yarda da ni bane?" Lumshe idanuwanta ta yi tare da sakin murmushi ta ce, "Har abada zan ci gaba da yarda da kai, zan yi komai domin ka, kama dai na fadan haka." Hannu kawai ya mika mata babu ko
tsoro tare da ita, ta dora kyakkyawan hannunta akan na Hafiz. Shuku ya rike ya ja ta suka shiga mota, direba ya ja sai gidan Adam. Bata kuma tambayar sa ina za su je ba har suka shiga wani tankame man falo suka zauna, yayin da Kaftin Hafiz yana bedroom yana kallon su. Fuska daure Adam ya shigo, idanuwansa kawai zaka iya gani shi da Abdul. Jikka suka miƙa wa Hafiz da takardun gida da keys, komai suka masa alƙawari sun cika shi. Da murmushi ya ɗauka ya miƙe zai wuce. Riƙe rigarsa Hafsa ta yi a hankali ya juya ce, menene ki zauna nan, za su mayar da ke gida an jima. Ni ko ba za ki sake ganina ba. Kin ga abin da soyayyar ki ta sama min shine ni ma na samu ƴanci na faso gari kamar kowa. Tunda ya soma magana, Hafsa tunaninta ya ɗauke take bin sa da kallo. Zafafan hawaye suka soma safa da Marwa a kyakkyawar fuskarta. Baki na rawa tace, ya Hafiz, kana cikin hankalinka kuwa? Ashe da ma soyayyar ƙarya ce, ko a mafarki ban taɓa tunanin zaka iya sayar da soyayyata ba. Cin amana, kai ne fa amintacce na. A tunanina ko wani kaga zai yi min haka zaka iya sayar da rayuwarka akan tawa. Kai co da so irin wannan, dan Allah ka ce mun mafarki nake ba gaske ba. Ki haƙuri, na zaɓi kuɗi da jin daɗin rayuwa a kanki. Cikin tsawa Hafsa tace, haƙuri yayi ƙanƙanta ya hana zuciya ta fashewa. Ka cika namiji, ka ta samun taban da ba zai taɓa warkewa ba. Ba zan taɓa daina da na sani a kanka ba, kuma za ka ga ƙarshenka tun a duniya. Allah ya isar min Hafiz. Hannu ya sa ya bankaɗe ta daga gabansa har ta faɗi kanta, ya bige glass table ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Ya fice ya ja motar sai ya wuce gida. A tsakar gida ya iske mama tana ta kewaye-kewaye. Wani razanannen kuka Hafsa ta saki, ga jini da ke bin goshin.